ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله أشهد أن محمدا لا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد uwa musulmi waɗanda suke cikin Najeriya da ma wajen Najeriya masu ɗumi da harshen Hausa ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Asabar, yau Lahadi ko? Yau Lahadi 2 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447 inda haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar take da shekaru 2025 wanda yake daidai da 27 ga watan June ga watan July ko? Ta watan Julius kenan. Dama watannin daga sunayen gumaka sai sunayen wasu arna kamar Augusta kamar Julius sai kuma su lissafi kamar irin su September, October, November da December waɗannan lissafi ne. To, yanzu haka ma ina cikin ɗan yanayi haka na jin jiki, amma naga ya zama dole in fito fili in mai da martani ga abin da na gani. Wani yaro wanda yanzu yake ta radde-radde ga mutane wanda ake kira ɗan Bello. Bidiyo na da ya ɗauka ya katse yasa yana kamar izgili haka in ka dubi fuskar shi. To dole in mai martani domin ya san bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Wannan yaron ya shahara wajen mai da martani ga shugabanni, sarakuna, abin yana so har ya kawo ga malamai. Gaskiya da ƙarya hautsinewa yake yi, wanda Allah ɗaya san gaskiyar abin da yake faɗi. To ya ɗauko bidiyo na yana ƙoƙarin ya wowauta ni, to ya sani
ko kuma in ce ka sani ɗan Bello, ni fa ɗan boko ne. Ina da ɗalibin da na karantar boko ɗalibi 7,500, kuma voluntarily ne yi shi, ba gwamnati ke biya na ba. Daga cikinsu akwai likita 127, akwai injiniyoyi sun kai 400 da wani abu, sannan akwai sauran departments na science da faculties da sauransu. Akwai su sun kai kamar a faculty of science sun kai kamar 6,900 ko zuwa 7,000 waɗanda na karantar, waɗanda na tabbatar da kowanne ɗaya daga cikinsu zai iya zaunawa ya karantar da kai, ka san da wannan. Sannan na biyu, na yi karatu hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, na san musulunci bakin gwargwadon abin da Allah ya sanar da ni. Ina mai shaida maka kuma ina mai tabbatar maka na karanci hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu da isnadinsu wasu ba da isnadinsu ba, bitta karari hadisi sun fi 300,000. Don haka ba kana magana ne da jahili wanda bai sa abin da yake yi ba. Na ɗauko magana ne akan ƙasarmu ta Najeriya, wanda na ɗauki nan ɓangaren Northern Najeriya da kuma irin makirce-makircen da ake muna. Kowa ya ga yadda ake kisan mu babu dalili. Idan ka je Ukraine za ka ga faɗan ƙasa da ƙasa ne ake yi. Idan ka je Palestine za ka ga ana faɗa ne tsakanin mazauna ƙasa ɗaya ko kuma guri ɗaya, wane ne zai mallaki wuri, wane ne zai ire-iren waɗannan. To munan za ka ga faɗa ne wanda yake bai da dalili. Faɗa ne ake, ana kisan mutane dare da rana, ana kisan mutane dare da rana. An hana mu noma, an hana mu na ayyukanmu na yau da kullum, an hana mu na kasuwancinmu da sauransu. Don haka na yi magana, na ce wannan ba wani abu ba ne, face wani plan wanda ake da shi, saboda irin tsananin ƙiyayyar da ake yi ma mujaddidin addini Sheikh Usman bin Fodi, da yake shi Bafulatani ne. Don haka aka fassara duk inda musulmi yake a Najeriya cewa Bafulatani ne. Duk inda musulmi yake Bafulatani ne. Su kuma Kiristan Arewa masu shan burkutu sai aka fassara su da cewa su ne Hausawa. Don haka suke da land. Mu mun zo mun ƙwaci ƙasarsu ne a matsayin Fulani, amma ƙasar tasu ce. Don haka yanzu za su ci gaba da kamfen domin su tayar da mu daga wannan ƙasar, mu ban musu wuri. Akwai Jaruma TV, akwai tashoshi daban-daban inda suke yaɗa waɗannan manufofin waɗanda nake magana. To ba jahilai muke ba. Ɗan Fodiyo bai zama Bafulatani ya zamanto ya shigo cikin Hausawa shi kaɗai ne Bafulatani, su karɓe shi ya yi jihadi, ya kashe Hausawa, ya zo ya jaddadar da shari'ar musulunci. Mun san da cewa wannan bai yiwa. Dole gabanin zuwan Ɗan Fodiyo akwai Fulani a Najeriya.
Allah kaɗai ya san tsawon zaman Fulani a Najeriya. Suna zaune tare da Hausawa, suna hulɗa ta yau da kullum. Har ɗan Fodiyo ya zo, don shi ne ba su yi ƙyamar shi ba, ya zo ya yi karantarwa ta addini, ya yi kira, sa'annan ya yi gyare-gyare ga wasu ɓannoni da ake yi. Mafi yawancin sarakunan wannan lokacin azzalumai ne, ya yi tsaitsai da suka bar zaluncin da suke yi, sannan ya ɗora su a kan tafarkin nan wanda suke bugun gaba da shi na musulunci, domin dukkanin suna cewa musulmi ne, amma ko ba su aiki da musulunci na gaskiya. Ya zo yi wannan aikin, ya gama, ya tashi naɗa sarauta. To idan ka tashi naɗa sarauta, sai ka ɗauki jahili ka kai shi ka ba shi sarauta? So mafi yawancin masu ilimi a wannan lokacin Fulani ne, waɗanda suka yi karatu ga hannun shi. Ta haka ya riƙa tura su yana naɗa su, kuma sarautar ba sarauta ce wai ta irin mulki da iko wadda aka gada ba, a'a, sarauta ce ta karantarwa da alƙalanci da kuma sauran al'amuran da sun ka shafi islahi na al'umma. Wannan shi ne abin da ɗan Fodiyo ya yi. To bisa ga haka, tafiya na tafiya dai har aka kawo yau. To sai ga 'yan baya sun dawo suna yankan baya, suna zagin ɗan Fodiyo, suna faɗin kalamomi munana game da shi, sannan har sun fassara cewa musulmi duka Bafulatani ne, jikan ɗan Fodiyo ne, don haka sun zo ne sun yi grabbing land ta Kiristan Najeriya, Kirista na Northern Najeriya. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shi ne saƙon da nake ƙoƙarin isarwa, sai ka zo ka datse maganata ta yadda ka nuna cewa kamar ina nufin wai musulmi su ne Fulani, su kuma Hausawa su ne 'yan burkutu. Kaga wannan wani rashin adalci ne. In baka sani ba bisa ga jahilcin ka mu sanar da kai. Yanzu ma da kyar ka iya gane Bahaushe gashi nan na asali, saboda aurarrake da suka shiga tsakani, intermarriages, waɗanda an shekaru ɗaruruwa, wanda ya bi tarihi zai gani shekaru ɗaruruwa ana aure. To ko shanu ka tara nau'i daban-daban ka haɗe su guri ɗaya, bayan shekara 100 ka zagayo, za ka tarar da cewa sun fitar da wani nau'i na daban. Yau ka ɗauko shanun Turai ka haɗa su da shanunmu na Hausawa, za su hidda crossbreed. To yanzu abin da muke da shi shine Hausa Fulani, wanda duka je ka auna jins nashi, idan ka auna aka yi DNA fingerprint, aka yi DNA nashi, aka auna DNA nashi, za ka tarar da cewa ya ƙunshi jins na Hausawa da kuma jins na Fulani, saboda daɗewar da aka yi tare da kuma addinin Musulunci wanda ya haɗa mu. Sannan mu ke magana da harshen Hausa tsaf. Waɗancan da ake magana masu shan burkutu, wanda suke Kiristoci na Arewa, za ka ji ko Hausa ba su iya ba.
da su ne Hausawa da gare su ya kamata a ji Hausa. Dukkanin mawaƙan Hausa ka je ka bincika ko yaushe ko ina ne za ka ji cewa waɗannan mawaƙan Hausan dukkaninsu dai suna cikinmu, Hausa Fulani ne, ba cikinsu suke ba. In ma ka ji wani ya yi kauɗi cikinsu ya ce zai yi waƙar Hausa, to daga ji kai ka san wannan ba Bahaushe ba ne. Don haka a Northern Najeriya, mu Hausa Fulani, mu ke da ƙasashenmu, mu ke da Sokoto, mu ke da Kebbi, mu ke da Zamfara, mu ke da Katsina, mu ke da Kano, mu ke da wasu wurare ga sunan daban-daban. Sa'an nan muna tare da wasu ƙabiloli irin su Kanuri da makamantansu, wayanda ma ko da ɗan fodiyo ya zo ya tarar da su da sarautarsu ma ta musulunci, sun daɗe cikin musulunci, sun daɗewa ko mai girman gaske. Don haka ka shiga taitayinka, ka san irin mutanen da kake mayar ma raddi, kuma ka san yadda kake mayar da raddi. Ƙarya ba ta da kyau. Sannan mu irin mu akwai ban tausayi ka ce za ka dawo ku samu political power nan gaba a zaɓe ku shugabanni da makamantansu. Shiri ta ce. Don haka ka kama kanka, mun riga mun san ku tun gabanin ku zo. Na yi karatu kan Yahudawa tsawon shekara 20. Na karanci littattafansu, na san sharrinsu, na san yadda suke yaƙar musulunci, yaƙi na bindiga da kuma yaƙi na ruwan sanyi. Na san yadda suke kowane. Don haka ku ana amfani da ku ne a yaƙi na ruwan sanyi. Don haka jam'iyyar matasa gare ku, to ku je can jam'iyyar ku ta matasa ku ta abin da kuke yi. To amma dai bakin rijiya ba wurin masu wasar makafu ba ce. Ku san irin mutanen da kuke taɓawa, kuma ku san irin kalmomin da kuke faɗi. Ni idan ka ci gaba da taɓa ni, ina da likita 127, ina da injiniya 400 da wani abu, ina da gasunan daban-daban. In karantar da su mathematics, in karantar da su physics, in karantar da su biology, in karantar da su anatomy, in karantar da su physiology, in karantar da su biochemistry, in karantar da su gasunan subject daban-daban. Sannan kuma in dawo yi musu Bukhari, yi musu Muslim, yi musu Abu Dawuda, yi musu Tirmizi, yi musu Ibn Majah da makamantansu. Don haka ni ba irinka ba ne. Ka san da cewa Allah ya halicci mutane daban-daban, akwai variation. Ka je cikin biology ka duba ka gani, akwai variation. Allah ya riga ya fifita ni a kanka in baka sani ba. That's why mutane na suke tare da ni dare da rana. Kuma in ka isa ka shigo cikin Sokoto, ka ce za ka yi waɗannan maganganu kaina, ka ga me zai faru gare ka. Ka yi a kan Kwankwasiyya, ka yi musu ƙarya, sun yi ca cikinka, ka dawo kana faɗin ka yi kuskure, kana roƙon gafara da makamantansu. Ya nuna cewa kenan tun farko ƙarerayi ne da ƙazuffa kuke ta shirya wa mutane, ganin cewa shugabannin Najeriya azzalumai ne. Ka zo ka ɗauki hoton classroom wanda kuka gyara miliyan 3 da wani abu. Kun haɗa kuɗi ku uku
kun yi gyaran wannan classroom. To wannan classroom ɗin da ka gyara yana daidai da in samu area boy, yaro ɗan daba, duka jikin shi alamar yanka ne na reza da sara na adda, in jawo shi in kawo shi aji in karantar da shi ya zama likita. Yana daidai da karantar da ɗalibi 7,500 cikin shekara 20. Koko yana daidai da irin kuɗaɗen da na kashe kan ci gaba wannan al'ummar. Ko a gefen lafiya ɗai, na tabbatar da na kashe sama ga naira miliyan 20 wajen ganin cewa mutane sun samu lafiya. In je asibiti in tarar da mutum za a yi mai aiki in biya mai. In je asibiti in tarar da mutum yana cikin buƙatar kuɗin sayen magani, an ba shi prescription in biya mai. Duka na saba da wannan. Sa'an nan game da boko kuma registration wanda ni ma ɗalibai, ai ya wuce na kuɗin da kake lissafi. Registration kurum wanda ni ma ɗalibai. 'Ya'yan talakawa waɗanda za su kai 7,000. Cikin 7,500 ɗin nan, 'ya'yan masu kuɗi ba su wuce 500 ba. Duka 'ya'yan talakawa ne. Wasu ma daga ƙauyuka suke nesa. Wasu ko rubutu ba su iya ba. Na zo na yi tsaye cikin shekara 20 in musu karatu. Akwai lokacin da nake fara karatu tun ƙarfe 4 na la'asar. Wannan set su zo su yi su wuce. Wancan su zo su yi su wuce. Hutun da kawai nake samu minti 5 zuwa 10 na yin sallah. Da na kammala sallah zan dawo in ci gaba. Ban gamawa sai 4 na asuba. Sai mun yi sallar asuba sa'an nan muka gama karatu. Sannan kuma 11 na rana in koma in karantar da Bulugul Maram, in karantar da Riyadus Salihin, in karantar da sauran littattafai. Haka nake ta tafiya. Don haka kada ka ɗauka wannan aikin da kuka yi kamar wata huɓɓasa ce kuka yi, kamar wani abu ne kuka yi. Kilas nawa ne mutane suka gina cikin Najeriya? Kana iya lissafa azuzuwa waɗanda mutane suka giggina cikin Najeriya? To ni aikin da ni har ka mutu wallahi ba ka iya shi. Wallahi har mutuwa ta ɗauke ka ba ka iya shi. Irin contribution wanda na ba su ga ci gaba al'ummata. Don haka ka kama kanka. Ina roƙo Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ko kuma darajar malamai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.